أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا بيوني غوتن تقوس وتن شعبان هجرات النبي صلى الله عليه وآله وسلم دبوت ياد إليه لدى أربع اندبيو wanda ya daidai da 15 ga watan uku shekara 2021, inda muke gabatar da darasi daga wannan masallaci na Abu Ubaida bin al-Jarrah, masallacin da yafi shahara da masallacin Malam Khamis al-Misri, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Hukubatun min at-Tarikh na babban malami Sheikh Usman al-Khamis. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare shi. Wannan shine darasi na 44 wanda suke da littafi a hannun su, shafi in irin nawa 183 ne, ko idan irin nawa ne. Idan kuma ba irin nawa bane, bugun ya saba, to mutun zai duba daga kalman as-sahabi lugatan wastilahan, daga nan ba za a yi nisa ba zai ga gurin. Mutane na Allah, shi mana hakuri, uzurrika ne, kun ga ko akan nan wajen wata turka-turka ce ake a wani shafi, to dole sai mun yi mudakala iya yadda za mu iya wajen ba sunnar manzon Allah kariya a wannan shi, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Hukubatun min at-Tarikh. Malam yake cewa wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce la tasubbu ashabi, kakku zagi sahabbaina, fa wallazi nafsi biyadihi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa Allah, law anna ahadakum, da a ce ɗayanku amfaka misla uhudin zahaban, zai ci yadda kwatan kwacin dutsen udu na zinariya, ma balaga mudda ahadihim, bai kai mudu ɗaya da suka bayar ba, wala nasifahu, ko rabin mudu. Muka faɗa, muka ce wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari wato fi sahihihi fada'il as-sahaba babu qaulin nabi law kuntum muttakidan khalilan, hadisi na 3673. Muka ce menene dalili, saboda falala ta sabika, sabika kuma ba ƙarya ba ce. Addinin musulunci mun san cewa annabi shi kadai ya fara shi, sai matarsa na Khadija a cikin gida, sai sayyidina Abubakar a waje, sai sayyidina Ali, sai irin su Zaid bin Harisa, daga nan daga nan har musulunci ya kai shekara uku. Ana iya kirga maka adadin mutane nawa ne a cikin musulunci. Mun sar adda'awatu sirran da aka yi, sai da annabi ya shekara uku a ɓoye ake da'awar, babu damar a zo a kafa wa'azi kamar yadda muke yi haka. Ka zo ka buɗe masallaci, ka tarewa mutane hanya, wai kana da muhadara, ko za ka yi wani gangami na taron addini, waye baka dama. Shi a matsayinsa na ɗan dangi wanda aka haife shi a garin Makka, a nan ya taso, amma saƙon sai dai in ni na yadda, na aminta da kai, kai abokina ne, in je gida, sanda zan je gida in maka bayanin addini ma, sai na dudduba na lalle ƙaba mai jinmu, sannan in zauna in maka bayani, in ce to wani abu ne fa muhimmi ke tafe da ni fa, kadi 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 kadi, wani daga nan in ya karɓa shi kenan, wani in bai karɓa ba ku samu matsala da shi, kuma ya sake fitowa zai faɗa mutane, ya ce to garin nan fa akwai matsala. Me matsalan? Ya ce wani ya zo gida ya same shi da tallan wani addini, shi ma fa bai gane addinin nan ba fa. To daga nan sai a fara fahimtar, to ashe dama shi ma wanzuwa ne yana ciki, sai ya zama target. Haka fa aka yi shekara uku. Lokacin da kuma suke bin ɗaiɗaikun mutane suna musu wannan da'awar, ba a ɗauka cewa abinda annabi ya fara na da'awa ba zai kai inda ya kai. To sai da aka yi shekara uku ne, daga nan Allah ya ce fasda' bima tu'mar wa a'rida 'anil mushrikin innaka fainakal mustahzi'in. Sannan manzon Allah ya fito ya yi ilanin da'awar, wanda daga ƙarshe kun ga yadda aka yi hijira. Tun kafin a bar Makka a tafi Madina, wasu dole suka bar Makka suka tafi Habasha, suka je suka zauna, saboda tsanani da takurawa garin Makka da aka yi. Shi yasa muke faɗa muke cewa da yawa a wannan zamanin yanzu, wasa'il ɗin da muke da shi na isar da saƙon Allah, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan damar a garin Makka, da bai buƙatu na barin garin Makka ya tafi wani guri ba.
an takura addini neman shi ake yi neman mutanen sa ake yi haka fa ake shi yasa muka ce zaman da annabi a garin makka har annabi ya batta shekara 13 ba a taba samun munafiki ba saboda duk dalilin da zai sa a ji tsoron annabi a boye masa wani abu a garin makka babu shi yasa duk surar da kaga Allah ya ambaci munafikai a cikin ta in ka cire suratul ankabut to a madina ta sauka ba a makka ba dan Allah ya nuna maka cewa a makka babu matsalar munafikai shi yasa ba a buƙatar ma ai magana su dan babu su kawo kuma maganar munafikai cikin suratul ankabut dan a nuna maka kuma rayuwar annabin ba za ta ƙare a makka ba kadai zai bar makka ya tafi madina sannan a can kuma za a samu matsala tawa ta munafinci saboda can matsala ce ta an kafa gwamnati ba matsala ba ce ta annabi mai karantarwa ne kawai amma anan babu gwamnati a hannun shi matsala ce ta shi malami ne mai karantarwa wannan dalilin yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace kada ku zagi sahabbai kuma sababin faro wannan matsalar fa matsala ce ta faru tsakanin Abdurrahman bin Auf da Khalid bin Walid sai daya Khalid bin Walid ya fada wa Abdurrahman bin Auf baƙaƙen maganganu to daga nan sai annabi ya sa doka idan mutum Khalid ibn al-Walid wanda annabi ya sa masa suna Saifullahi zararren takobi na Allah ai mun fada a nan gurin muka ce menene hikimar da yasa duk wata ma'araka da Khalid ya shiga bai mutu ba tare da ya kutsa ma hatsarin da ya kamata ya mutu sai malamai suka ce hikimin wannan sunan da annabi ya same in aka kashe shi takobin Allah an karya shi shi yasa ba zai yi ba a kashe shi duk wata rigima da zai kita sai ya tsallake mata to in annabi zai faɗa haka akan irin su Khalid bin Walid bin al-Walid ya kalle shi ya ce kakku zagi sahabbaina tare da shi ma yana cikin wa wallazi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa misla udin zahaban ma balaga mudda adin wala nasihu ina kuma mutumin da ya taso yanzu a wannan zamanin ya zamanta shi kuma aikin sa shine zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka qur'ani ya riga ya gama gaddama da yace wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman inda kai mutumin kirki ne to addu'a zakai gare su kace Allah ka gafarta mu ƴan uwan mu yasa ba zai yi ba aka kike da suka riga mu zuwa lahira da imani wa qala ar-rasul manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace yud'a nuhu za a kira annabi nuhu yawmal qiyamati rana al-qiyama fa yaqulu sai Allah ya ce wa annabi Nuhu idan aka kira shi sai ya ce labbaika wa sa'adaika ya rab na amsa maka kuma arziki ya tabbata gare ka Allah fa yaqulu Allah lahu sai Allah ya ce wa annabi Nuhu hal ballagta ko ka isar da sakon Allah fa yaqulu na'am sai annabi Nuhu ya ce ina isar fa yuqalu li ummati Nuhu sai a ce wa al-ummar annabi Nuhu hal ballagakum shin annabi Nuhu ya isar muku da sakon Allah fa yaquluna sai su ce ma atana min nadhir bimakon ma atana nadhir sai zama nadhir din shine fa'ili sai aka ce ma atana min nadhir wannan min din sila ce ko za'ida li ta'kidin nafi dan su nuna maka kwata kwata ko labarin wani annabi ba su taba ji ba shine hikiman kawo ma atana min nadhir ba mu taba jin durewar wani mai wa'azi ba dama Allah ya ce wa kana al-insanu aktsara shay'in jadala dan adam yana da mugun musu gardama ce za ta sa a lahira in an zo sai ya ce bakin yayi shiru da hannu da kafa su su bada labarin me ya faru fa yaqulu Allahu li Nuhu sai Allah ya ce annabi Nuhu man ya shahadu laka wai zai maka shaida cewa ka isa annaka ballagta ka isar da sakon Allah fa yaqulu sai ya ce Muhammadun wa ummatu annabi Muhammad da al'ummarsa tunda mun shaida ne cewa annabi Nuhu ya isar da sakon Allah tun daga sura nan a Qur'ani sukutun suratu nu da dauki ba dadin da akai da yadda aka kare fa yashhaduna li nuhi si al-ummar annabi tabada shi daga annabi nuhu qala an-nabi sallallahu alaihi wasallama si annabi yace wadhalika inda qaulillahi tabaraka wa ta'ala wannan shine lokacin da Allah yake cewa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata haka muka sanya ku al-ummar da tafi kowace al-umma wasat da haka wasu na fassara shi da tsakiya to hakan kawo shi da ma'anan ismu tabdil
kamar yadda Allah ya ce hafizu ala salawati sai ya ce was salatil mi usta dan haka ba sallah ta tsakiya ba salatul abdal ne kamar yadda yake cewa fa kafaratu it'amu asharati masakin min awsati da kuma qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihuna to wasat nan al'ummar da tafi kowace al'umma sannan al'ummar annabi ta zama wasatiyya ne idan ka kalli addinin musulunci da kristanci tana tsakiya bata tare da wannan bata tare da wa bata tare da wannan litakunu shuhada'a 'alan nas dan ku bada shaida ga mutane wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida ku kuma manzon Allah ya bada shaida akan ku idan al'ummar annabi ta zo ta bada shaida a gaban Allah ta bayar ku to wane ne ita kuma zai bada shaida akan ta Allah ya karbi shaidar ta shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to shi kuma annabi wane ne zai ba annabin shaida Allah ya yadda da shaidar sa Allah ya gama sai ya ce wa kafa billahi shahida shikenan magana ta kare to wani yanzu shi yana din cewa idan za a zo a bada wato wannan shaidar a wannan zamanin shi yana ciki ya cancanta kuma ya bada shaida a gaban Allah cewa annabi nu ya isar da sakon Allah sannan annabi ya shaida a kansa amma mutanen da annabi ya rayu da su su ba su cancanta ba thumma qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam mufassiran hadhihi al-aya sannan annabi ya fassara wannan aya yace al-wasat shine al-adl wannan yazo akhrajahu al-bukhari fi sahih kitab at-tafsir باب وكذلك جعلناكم امه وسطا حديثي ن 4487 وكذلك من الامور التي دغ تكن الامر واتي التي تدل وتتكنون على عدالتي اصحاب النبي وتتكنون اكن عدالت صحابه منزل الله صلى الله عليه وسلم بشكل مجمل ده شكل وند يك دنقللي akwai wani littafi da na karanta as-sahabatu kulluhum udulun bilastisna'in littafin bai wuce shafi 150 da wani abu ba malamin ya kawo shubuhohin duk malaman da suka yi istisna'in suka ciccire wasu sahabbai suka ce wanda wato wani abu ya tabbata gare su suka yi mara kyau ya kawo wannan istisna'in duka da ya ruguza shi dalibai yana da kyau su nemi wannan littafin ya kawo maganan da al-imam ibn al-qayyim yayi a cikin miftahu darus sa'ada wajen ta'arifin adali domin abinda wasu suke kawo na ta'arifin adali su dabbaka shi to in aka dauki wannan to wataƙila in ba annabawa da daidaikun mutanen kirki ba wanda zai sha amma ta'arifin da al-imam ibn al-qayyim yayi kuma da yawa daga cikin malamai suka goya masa baya shine duk mutumin da yake da al-hasanatu galabat ala sayyi'atihi adali ne kana da aikin kwarai yana da yawa yarin ja aikin kamar kyau to adala ta tabbata shikenan kawai ina fata an fahimta yanzu da Allah ya zo maganar saki da ya gama ba ya ce wa ashidu zawai adalin me minkum ba ka saki matar ka zaka dawo da ita wantan sharadin da aka sa adali su ya zama kaza su ya zama kaza su ya zama kaza kafin ka nemo shi yanzu a cikin mutane wanda zai zo ya bada shaida ka dawo matar ka akwai aiki ko babu akwai aiki to shine sai malam yake cewa wa ammi da kuma shakali ga mamme ma qama bihi ahlul ilmi abinda ma abuta ilmi suka tsaye akan sa min tamhisir riwayati na tantance ruwayoyi allati rawaha ashabun nabi wanda sahabban annabi suka ruwaito ta fama wajadu sahabiyan ba a taba samun wani sahabi ba kadhaba kizbatan wahida yayi ƙarya ƙarya kwaɗe shi sai aka kawo ismul marra anan wajen kizbatan sannan wahida ƙarya kwaya daya ala alin nabi sallallahu alaihi wasallama ga annabi ma bal ma adhhurul bid'a fi akhir ahadi sahaba tare da bid'a ta bayyana ƙarshen sahabbai lam yakun sahabiyyun wahidun min ulaika alqaumi abadan ba ta taba samun wani sahabi ba ya shiga cikin zugar wata bid'a da ta taso bayan annabi wa hadha dalilun wannan dalili ne ala anna allaha astafahum allah ya zabe su wa ikhtarahum ya gungwaje su ne lisuhbati nabihi dan su aibukan taka da annabin sa wannan shine dalili kuma na sha fada na ce ba a fara wa annabi ƙarya ba
sai lokacin da waɗanda ba larabawa suka fara yawa a addinin musulunci bayan rasuwar annabi sannan aka fara wa annabi ƙarya na sha faɗa nace akwai dalili guda hudu da yasa Allah ya aiko annabi cikin larabawa tun a farko sai ya zamanto 90 cikin 100 sune sahabban daga baya ne Allah ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim aka samu mutanen Farisa da wasu gurare ƴan kadan wanda suka shigo addinin musulunci annabi yana da rai waɗanda ba laraba ba dan me domin balarabe tun kafin zuwan musulunci yana da makarimul akhlaqi zai yi kwana uku yana ciyar da kai ba zai tambaye ka daga ina kake ba ina zaka je sai ran na hudu sannan ya tambaye ka ina zaka wannan yasa ko ga da sahabbai suka yi hijira suka bar makka suka tafi madina sai karɓar bakuncin ga wajen mutanen madina sai zama yana da sauki saboda dama sun sama da ikramud daifi girmama bako abu na biyu kuma shine mutane ne da suke yaƙi akan abu mara dalili to ran da kuma abu mai dalili yazo kuwa kaga wanda yake baka ganin ko mutun ne mara tsoro da yayi rashin ji ba harkar addini yake ba sai ya dawo ya kama harkar addini ai zaka ga saboda shi addini na samun kariya ko kuwa sannan da rigimar banza yake mara dalili yanzu da kaga in wani abu ya taso na addini ne yake da tabbas in ya mutu akan shi ba abin da ya mutu ba wani abun na hatsari ne zaka ko kuke rike shi da baya amma shi bai hango hatsari to abu na biyu kenan abu na uku kuma Allah ya ba su quwwatu zakira kwakwalwa mai ƙarfi wajen haddace abu da rike abu tun a wancan lokacin shi yasa sai ya zamanto ƴan kaɗan ne suka fi damuwa da rubutu dan wani sai ya faɗa maka kakansa na ɗari shine dan wani jikan wani jikan wani jikan wani ta lissafi mu kuma yanzu duk wanda ka faɗa kakansa na hudu zuwa na biyar shikenan na uku ko shikenan saboda suna alfahari da nasaba shi dan wani ne jikan wani ne jikan wani dan wani dan wani sai lissafa maka idan gana sai an kai mutum ɗari duk ya rike nasaba sannan abu na hudu ba sa yin ƙarya ga hadisi nan a Bukhari kitabu bada'il wahayi za ku ga Abu Sufyan tun bai musulunta ba lokacin da Hiraqal yake mai tambaya ai cewa ba dan kada tarihi ya ruwaito na taɓa yin ƙarya ba ya ce wallahi da na manzon Allah ƙarya amma balarabe zai iya maka zina a lokacin zai iya kisan kai zai iya yin kaza amma abun kunya ne tarihi ya ruwaito ya taɓa yin ƙarya ba sa yi to sai da annabi ya bar duniya waɗanda ba laraba ba suka fara shigowa addinin musulunci futuhatu buɗe garuruwa na musulunci ya fara yawa to daga nan aka fara wa annabi ƙarya to daga nan ne fa malamai suka fara shigo da ka'idoji ga yadda za a gane wannan magana annabi ya faɗe ta ko bai faɗa ba kuma akwai dalilan da suka tabbatar da maganan at-tasabbut dole in mutun ya kawo abu sai an tabbatar kafin a karba dan addini ba zai zama renin wayo ba ke yasa ake cewa al-isnadu min ad-dini walaula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a fil islam in ba dan isnadi ba to shine mallan yake faɗa gashi nan a ƙasa yace qala abdullahi ibn mas'ud abdullahi dan mas'ud ya faɗa wanda irin wannan magana idan sahabi ya faɗe ta cikin abin da la majalil ra'ayi fihi magana ce da ba za a iya sanin ta ba sai ta hanyar wahayi malamai suna ba ta hukumar rabb da haka za ku ga sun ce sahabi ya faɗi magana sai a ce wannan maganan marfu'i ce zuwa ga annabi ko da sahabin bai ce annabi ya ce ba me ya ce cewa inna allaha nazara fi qulubil ibadi allah sai da ya kalli zukatan bayi ga baki daya fa wajada qalba muhammadin khayra qulubil ibadi sai ya ga zuciyar annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ce zuciyar da ta fata kowa alheri a duniya fastafahu li nafsihi sai Allah ya zaɓi annabi a kankin kanshi fafta a sahu bi risalati sai ya turo shi da manzanci kuma ba wanda ya isa ya musu cewa zuciyar annabi ba ta fi kowace zuciya alheri ba dole duk mutumin kirki ya yadda da wannan shakka ma ka ce baka yadda zuciyar manzon Allah ta fi ta kowa alheri ba wannan ridda ne fita daga addinin musulunci to summa nazara fi qulubil ibadi sannan Allah ya ƙara kallon zukatan bayi ba'ada qalbi muhammadin bayan zuciyar annabi muhammad fa wajada qulubi ashabihi sai ya ga zuciyar sahabban annabi khayra qulubil ibadi ita ce zuciyar da ta fata dukkan ragowan bayi
faja'alahum wazara'a nabiyhi, sai sanya su sune waziran wannan annabi. Yuqatiluna ala dini, sai zaman to suna yaki akan addinin shi. Da haka din da kaga addini gabas da yamma, kudu da arewa a duniya, to su suka yi aiki da dawane kai addini, ko ka ki ko ka so. Shi yasa Ibn al-Qayyim ke cewa ulaika ashabun nabi wa hizbuhu walaulahum ma kana fil ardi muslimun, ba dan su bada ba wani mai musulunci a doran kasa, kowaye kuwa. Wannan rawahu al-Imam Ahmad wa qala al-Allama Ahmad Shakir isnaduhu sahih al-musnad bi tahqiq raqam 3600 wa qala al-muhaddith al-Allama al-Albani fi taqrid al-Tahawi ashafina wa 480 yace hasanun mawqufun akhrajahu at-Tayalis wa Ahmad wa ghayruhuma bi sanadin hasan wa sahahu al-Hakim wafaqahu az-Zahabi ushtuhira ala al-sanad al-marfu'an wa fi sanadihi kadhabun wa sahihu waqfuhu. Abinda ya tabbata shine mawqufi ne zuwa ga Abdullah dan Mas'ud, tabbas ya faɗa haka. Wa huma mukharrajani fi ad-da'ifa al-Allamah al-Albani ya fitar da shi cikin silsilatu al-ahadith al-da'ifa. Wannan shine abinda ya tabbata. To kaga ba yadda za a yi kuwa, ɗaya daga cikin waɗannan mutanen yana ba da shaida a wata maganar ma cewa man arada an yastanna falyastanna biman qadimata, idan kana so za ka yi koyi to kai koyi da wanda suka mutu. Sai yace fa innal hayya, mutum idan yana da rai duk yadda kaga yana kan hanyar addini, to la tu'manu alaihi alfitan, ba a amince masa cewa ba zai fada fitina ba. Yanzu mutum nawa ne ka sani a unguwarku a garinku sun taso mutanen kirki suna rike da addini kafin su bar duniya, Allah ya jarrabe su da lalacewa suka koma wani abu, shine fa innal hayya la tu'manu alaihim. To wa'anda suka mutun sai yace ulaika ashabu muhammad, wa'annan sune daliban annabi muhammad, sai yace kanu abdal hadhihi umma, su suka fi kowa cikin wannan al'ummar. Abaraha quluban, sun fi kowa zuciya mai biyayya ga Allah. Wa a'amaqaha ilman, sun fi kowa ilimi mai zurfi. Me yasa ba za su fi kowa ilimi mai zurfi ba? Ka faɗi waye malamanka, su kuma su faɗi malamin da suka zauna suka yi karatu a gaban shi suka karɓi ilimi talaƙi baki da baki, shine annabi muhammad. Ka san duk koyar da za ka ɗaga wani mai karatu, saboda ya samu karatu ya yi karatu a gaban wani malami ko shehi, ai bai kai wanda ya zauna ya yi karatu a gaban annabi muhammad ba. Shi yasa ya ce sun fi kowa ilimi mai zurfi, sannan wa aqallu ha takallufan, suna da ƙarancin ƙwaƙule-ƙwaƙule. Su a zamaninsu abin da ya sa ku ga daga baya malamai suka yi ta rubuce-rubuce a kan wasu masa'il, littattafan aƙida na farko za ku ga malaman da suka yi rubutu isnadi kawai suke kawa, haddasana fulanun haddasana fulanun, da an je an tike sai ce ko annabi ya ce ko Allah ya ce, shikenan. Saboda wancan zamanin ba su ɗauka cewa ba idan kana da imani in an ce Allah ya ce annabi ya ce, sun ɗauka magana ta ƙare. To fa khalafa min ba'dihim, bayan wancan mutanen kirkin sun biyo sai ƴan baya suka zo, sai aka yi ta laukaniyar, laukana kaza lakana kaza walau kana kaza labudda an yakuna kaza, sai aka shigo da laukaniya cikin addini. To daga nan ne maganan amfani da hankali ya shigo addini. Ka faɗawa mutum abu ya ce sai wannan abin ya kamata fa a duba a gani, ya saba wa hankali. Shine na ce in ana maganar hankali, yanzu satin da ya wuce ba mun faɗa ma, muka ce Allah ya aiko manzon Allah gabaki ɗaya shekarunsa na manzanci 23 ne. Annabi Nuhu kuma shekarun da yana wa'azi, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabisa fihim alfa sanatin illa 50 mi, shekarunsa 50 ɗin kai kawai sun fi shekarun manzon Allah yawa wajen isar da annabta, sun ma ninka na ƙarshen kawai, ballantana a ɗauko 900. Amma don ka gane ba da hankali ake gina addini ba, amma wanda ya zo ya shekara 23 a duniya kuma Allah ya ga dama ya ci ya fi wanda ya shekara 950 daraja a wajen shi, shine alfazazi yake ta ta'akkara ba'asan wa huwa fadlan muqaddam, annabi ya zo ƙarshe a wajen aiki amma a wajen daraja a wajen Allah shine na ɗaya. Da ana gina addini da hankali ne, da wanda ya shekara 950 da mai shekara 23 ya kamata ya zama a gaba mai 950, ba za ka haɗa ba. To daga nan sai maganan hankali ya shigo. Da haka sai Ibn Taymiyya suka zo suka rubuta dar'u ta'aridul aql wan naql, wajen mai da martani akan abin da ya shafi kafa addini
da hankali maimakon dalili. Shi yasa ahli sunna suke da ka'ida cewa da al-aqlus sahihu da an-naqlus sarihu la yata'aradani, ba sa cin karo. Hankali lafiyayye, nassi ingantacce, Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, ya tabbata, ya inganta, to ba sa cin karo, ba sa cin karo. In kaga an samu cin karo, imma dai nassi bai inganta ba, idan ko nassi ya inganta aka ci karo, to hankali ya samu matsala. Shi yasa suka ce wa inda tawahumut ta'arud, lokacin da ake tunanin cewa an samu cin karo da hankali da nassi, kuma nassi ya inganta, suka ce yuqaddamu an-naql 'ala al-aql, dole a gabatar da nassi akan wa hankali, don me? Dan hankali na samun matsala, amma nassi in ya inganta daga Allah ko annabi baya samun wa, baya samun matsala. Dan Allah ya ce wa annabi qul in dalaltu fa innama adillu 'ala mi, amma wa inni tadaitu fa bima yuhi ilayya rabbi. Kenan dan adam bai iya samun shiriya sai da wahayi daga wajen Allah. Ko maka ce shine hujja yankakkiya, dan haka Allah sai ya ce wa ma kunna mu'adibina hatta, ba za mu yi maka azaba ba, wai ba dan kana da hankali ba, a'a sai idan an aiko maka manzo. Da hankali hujja ce yankakkiya gabaki daya, da duk wanda Allah ya bashi hankali ko bai aiko masa annabi ba, in aka je lahira sai ya masa azaba. Ashe ba shi bane hujja yankakkiya, aiko manzannin ita ce hujjawa, ita ce hujja yankakkiya. Sannan sai malam yace summa kadhalika, sannan haka la budda min at-tanbihi, dole ai tanbihi ala amrin muhimmin, akan wani al'amari mai muhimmanci. Wa huwa shine annahu la yalzamu min al-adalati, bai zama dole ba a ce wai ba za ka zama adali ba sai an samu al-ismatu, ba za ka yi kuskure ba, dole ai tanbihi akan wannan. Kuma yana da kyau ka san usul din mu na ahli sunna akan sahabbai. Mu a aqidar mu babu wani ma'asumi sai annabi Muhammad. Duk wanda ka dauko cikin wannan al'ummar ka inan man kana, kowaye yana iya yin daidai, yana iya yin kuskure. To menene a ka'idar mu? In ka koma wancan littafin da na faɗa, as-sahabatu kulluhum udulun bil istisna'in, ajira ina karanta littafin, ya kawo ka'ida guda 11 da ahli sunna suke ta'amuli da ita akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka dole sai kana da usulun kulli da usulun juz'i. In matsala ta faru zuwa ga usulun juz'i, kamar da shi zuwa ga usulun kulli, duk abin da wani zai faɗa akan sahabban annabi bai fita daga ɗayan biyu, ko dai ya musu ƙarya. Abin da bai faru bai ce ya faru dan ya ɓata sahabin, ko kuma ya faru amma ya yi masa mummunan fassarar da ba haka matsalar take ɗauka ba, bai fita daga ɗayan haka. To idan wani ya kawo wani abu ya ce sahabi wani ya yi kaza, kaga abu na farko idan bai tabbata ba, kaga ba mu da matsala da wannan abun ko? Idan ku ya tabbata fassarar da ya, sai mu duba mu gani. Idan abin yana da wajahi mai kyau, sai a bashi wajahi mai kyau. In ya tabbata sahabin ya kuskure, sai a neman masawa gafaran Allah. Dan dama saboda za su yi abubuwan kadiba Qur'ani ayu kusan guda 10. Allah yana cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, sai ya ce wastaghfir li dhanbika, sai ya ce walil mu'minina, mu'minan da aka ce neman musu gafara, mazan su da matan su, ni ne ko kai ne ko wanda yake tare da su, wanda yake tare da su ne ko kuwa. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu fa'fu anhum wastaghfir lahum walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfir Allah wastaghfar lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Shi yasa ai kaga kissa ta Tabuka abin da ya faru kenan. Dan Allah bai so a tashi tuba, sai ya ce laqad taballahu ala an-nabi, sai ya ce wal muhajirin wal ansari alladhina taba'uhu fi sa'ati al-usra. Annabi yana yin laifi ne, amma menene hikiman da Allah ya tayi sai ya ce laqad taballahu ala an-nabi? Allah ya karɓi tuba akan annabi, kowa ya san cewa bai laifi, kuma shi bai laifin ba. Shi yasa wasu ma zaka ga wajen inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika, sai sai dan Allah ya gafarta maka laifin da baka yi ba, kuma ba za ka yi ba nan gaba. Amma Allah sai ya ce
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والانصار الذين اتبعوه dan ka gane idan tubar annabi ba za ta tabu ba to bai kamata ta sahabbai ta tabu ba bai kamata ba to shine ma abinda malam yake magana dan ka in yana da wajihi mai kyau sai a ba abin fuska wajihi mai kyau bisa ga walawla ismitumuhu wannal mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khaira in ya tabbata sahabin yayi kuskure dama abinda Allah ya ce maka ya quluna rabbana ghfir lana wal ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم sannan maka ce duk sahabin da ka dauko idan ka dauko shi ka fada mana in ka ce yayi kaza yayi kaza yayi kaza zaka ga ana iya lissafa abin da mara kyau duk wannan kuma ka ce to lissafa mana me mai kyau zaka ga ba zai iya ba a kaidar kuma Allah fa Allah ya ce man ja'a bil hasanati falahu mi shine mafi karanci amma wa man ja'a mi kaga shi sayi'a kaga yana nan a muqabilin sa sayi'a kwaya nawa amma hasana daga ɗaya zuwa nawa goma to daga nan wallahu yudaifu Allah yana ninninkawa ma ga wanda ya ga dama sama da haka to sai kaga sahabi yana da hasanatu da yawa wanda kowace hasana karkashin ta karanci akwai abu guda goma ko sama da haka to mugun mutun sai daina kallon wa hasana kuma ga qur'ani ya ce innal hasanati yudhibna sai ba ruwan shi sai ya zamanto kaman kwayan yashi ne kwaya daya akan fangalalan dutse babba shine alherin sahabu to mutumin da yake zuciye shi akwai rashin lafiya sai ya bi hango me wannan fangalalan dutsen sai wannan wa to wannan ita ce mu'amalar da ƴan shi'a suke wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce nahnu wa in kunna naqulu ku da mu ahlus sunna muke fada bi adalati ashabin nabi cewa sahabban annabi adalai ne walakin nana la naqulu bi ismatihim ba ma fada mu ce kuma asumai ne ba sa yan kuskure sai yace fahum basharun su mutane wa qad qala annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ya ce kullu bun adam khata'un duk dan adam yana kuskure fahum min auladi adam suna cikin ƴaƴan annabi adam khata'una yukhti'una wa yusibuna suna yin kuskure sannan suna yin daidai wa in kanat akhta'uhum magmuratan ko da yake kusakuran su abin nutsarwa ne fi buhuri hasanatihim a cikin tekun aikin su mai kyau radiyallahu tabaaraka wa ta'ala anhum wa ardaahum Allah ka yadda da su Allah ka kara musu yadda kuma wannan shine qala al-imam al-maghribi abu umar bin abdul barr yace ajma'a ahlul haqqi ma'abuta sanin gaskiya sun yi ijma'i annahu law lam yarid min Allahi wa rasulihi fihim shay'un in a ce wani abu bai zo daga Allah ko annabi ba mimma zakarnahu cikin abin da muka faɗa ko a kamar na yi tsallake ne yace qalil imamu imamul maghrib abu umar bin abdul bar yace ajma'a ahlul haqqi min al muslimina ma abuta gaskiya sun ijma'i musulmai wa hum sayati ahli sunnati wal jamaa ahli sunnati wal jamaa ala annahum kulluhum udul akan cewa duk sahabban manzon Allah adilai ne wannan kalmar ita ce wannan mulhidin ya dauko sai yake cewa wai wannan duk inda ka ganta a littafi to asali sai Yazid ne mutanen Sham suka bada kudi aka saka ta a littafi as-sahabatu kulluhum udul sai gashi baban sa ya rubuta a littattafan shi yana cewa as-sahabatu kulluhum udul khiyara yana cewa sahabban annabi dukkan su adalai ne kuma zababbu ma sai gashi Shehu Abdullahi Gwandi ya rubuta a littattafan shi sai gashi Shehu Usman ya rubuta a littattafan shi abinda suka ki ba mu amsa har yanzu baban sa waye bashi kudi ya rubuta waye ba Shehu Abdullahi kudi da Shehu Usman suka rubuta har yanzu ba amsa yanzu nan wannan ba miftahu tafsir bane kawo nan ka gani ma akwai inda ya rubuta yace as-sahaba dukkan su adalai ne Shehu Abdullahi Gwandu balaraban mutanen yin ba akwai inda ya faɗa a wannan littafin yace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dukkan su adalai ne sannan wannan maganan ya kawo ta cikin as-sam'iyat as-sam'iyat kuma yana da alaka da babin aqida ka gan shi nan
فسائر الصحابي باقي الأمة وحقق لأنبياء الإسماء وعدل الصحابة والنساء أبدلها أبدلها البتول والأزراء كذا سيتي وعدل الصحابة والنساء كذا وكذا الصحابة من ذن الله صلى الله عليه وسلم أينهم واتو عدلين إنجيشي تشيني wannan magana ne yake fada yake cewa kudi aka bayar aka ainihin wato rubuta to shine mai sharhi anan yace wajibu alal insani kadalika an ya taqida adalata jami'i sahaba wa humul ladina ra'aw an-nabi sallallahu wa amanu bihi wa nasaruhu wa azzaruhu wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu wa yajibu al-kaffu amma shajara bainahu wanda baitin da Sheikh Abdullah Gondi ya fada ne yake fassarawa anan mai Sheikh Abdullahi Gondi yake nufi shi yasa za ku samu su Sheikh Abdullahi Gondi suna tarafin akar su kuma suna wa wani bangare amma saboda yaudara sai su ce wai suna yin kadiriya ba abin da ya hada su da kadiriya sai dai kadiriya ta yaudara kawai Allah madaukakin sarki ya samu dace wannan ya zo cikin alisi a mujalladi ne shafi na 8 sannan qala al-imam al-mashriq al-khatib al-baghdadi yake fada ala annahu law lam yarid min Allah wa rasulihi fihim shay'un inda a ce wani abu bai zo daga Allah ko annabi ba mimma da karnahu cikin abin da muka fada yace yaqsidul adilla allati takanaha ya kawo dalilai a littafin sa wallati tadullu ala adalati sahaba wanda take nuni akan cewa sahabbai adile ne yanzu wanda suke bibiyar karatun mu sun fahimci me ake nufi da adalcin sahabbai kowane sahabi ka daga daga cikin sahabban annabi yana da alhasanat wanda galabat alami sayyati shikenan adala ta tabbata to shine yake cewa la aujabat alhalu da hali ya tabbata allati kanu alaiha wadda suke kanta min alhijrati wal jihadi na hijira da jihadi ne suke ba Allah da suka gama addu'a ba cewa fastajaba lahum rabbuhum anni la udhi'u amal amil minkum min dhakarin aw unsa falladhina hajaru wa ukhriju min diyarihim wa udhu fi sabili wa qatalu wa qutilu la ukaffiranna anhum sayyi'ati wallahi sai da Allah ya rantsuwa wallahi saboda sun yi wannan aikin wan nusrati da taimakon addini wa bazlil mulhaji da bayar da ransu wal amwal da dukiyarsu wa qatl al aba'i da kashi ainihin wato iyayensu ka dura ka gaima da yadda baban da ya haife shi su fito su gaba da gaba saboda addini mutun ya yadda ya saba da kowa nan shi wal aulad da yaya da yana iya fitowa ya gaba da gaba uba yana iya fitowa ya gaba da gaba da dan sa saboda addini wal munasahati da yin abin da ya dace fi addini a cikin addini wa quwwatul imani da karfin imani da suke da shi wal yaqini da yaqini al qata yanke wannan yana nuni ala adalatihim akan cewa wa'annan mutanen adalai ne wal i'tiqada ala nazahatihim da kuma kudirta cewa suna da tsarki wa annahum kuma su dinnan afdalul min al mu'addilina wal muzakkina wato sune mafifita akan duk wasu masu adalantarwa ko masu tsarkaka alladhina yaji'una min ba'dihim abadal abidina wanda za su zo bayan su har abada duk wani mutum da zai daga wani yace mutumin kirki ne to akwai bambanci fa tsakanin wanda Allah ne ya daga shi cewa na mutumin kirki dan wannan ko baka karba ba Allah ba zai canza ba yanzu da Allah da ya tashi ba sai da yace huwal ladhi arsala rasulahu ba bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahina sai ce Muhammadur Rasulullah to ko ka karba ko baka karba ba abun ba zai canza ba yana nan to labarin da ya biyo wal ladina ma'ahu ashiddahu alal mi ruhama'u bainahum khabar ne tarahum ruk'an sujjadan wannan aikin su na zahiri Allah yake fada yaftaguna fadlan minallahi wa ridwana aikin su na boye wanda zuciyar ta kunsa Allah yake fada tunda Allah ne ya bada labarin kirkin su ko ka karba ko baka karba abin yana nan a gurin Allah ba zai canza ba kuma ba za ka gane haka ba sai an je lahira tun daga nan duniya kuma Allah zai ma ukuba tunda kana kallo duk wannan Allah ya jarrabe shi da wannan aqidar kaga na farko yasa baƙaƙin kaya baƙin kaya masana kimiyya sun ce ko da rana ya fi kowane kaya ɗaukar zafi haka ne in dare ya yi sauro ya biyo ka ko
ai shine yana daukar zafi ga jibgar jikinka a nan duniya sunan nan har yanzu imanin su bai karfi ba su fara yankar jikin su ba amma na can kasashen waje da imanin su irin imanin dan shi a yi karfi ai zaka ga hawuta suna shiga wannan maganan yayi ta cikin al-kifaya fi ilmin ruwa a shafi na 96 وقال ابن حجر الأسقلاني اتفق أهل السنة على أن الجميع أهل السنة وقالي أكوي سابانين ديك أوت وجن سنة دي سابانين ديك وجن سنة لا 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 نعتبر به بمدام لشيء كيسا كده كدام انك جتن شي آيا فتا أبو وجن سنة داما أكوي سابانين تكان سنة دوا لشيء إجماع المسلمين إجماع المسلمين على أن أصحاب النبي أكنتي وأصحاب بن النبي كلهم أدول دك أين أطلق يهو على أن الجميع أدول دك كنس أدليني ولم يخالف في ذلك إلا شذوذ من المبتدع با وندي ساب وانن سيوسي أم بدأ على سكة فتد بن سكة إيداد وانن وانن مغانا يهت تكين الإصابة مجلدين إشابي نشابكوي وقال ابن حجر وقد نقل العراقي والجويني وابن السلاء وابن كثير وغيرهم إجماع المسلمين سنقلت ودك وإنما لم إجماع المسلمين على أن أصحاب النبي كلهم أدول دكا سأدلين وأن ياذو يتي انظر تفصيل ذلك في كتاب صحابة رسول الله في الكتاب والسنة الباب الرابع مبحث العدالة متنزي قوانا توسيع الفصل الثاني فصل نبي من طعن في عدالة الصحابة سوائي waye suka cikin adalcin sahabbai al-mabahasul awwal ma za yuridu ta'inuna me masu suka suke nufi fi ashabin nabi muhammadin a cikin sahabban annabi muhammad yumkinuna an nuqassima ta'inina zai yi mu raba masu suka sahabbai fi ashabi muhammadin ila qismaini zuwa gida biyu al-qismul awwal kaso na farko man ya ta'anu fihim li shubahatin akwai wanda zai soki sahabi saboda wata shubha da ya amka yanzu kwanan nan wani ina mai bayani a hankali yace wallahi da bayanin da yake ji akan Muawiya in ba dan da yake jin bayani yanzu daga gurina ba kawai shi in fa ana maganar Muawiya sahabi ne kawai ji da yake to ko ma dai sahabin ne shi ya dauka mugu ne a cikin sahabban yace wallahi shi kallon da yake kenan saboda ko ji ai kun ga a shafin sarki zaki da muna program ba wani dan kogo ya shigo ba wannan kogo ya shigo yana maganin cewa wai a fassara mu inda al-fi'atul baqiya ta zo da ma'anan ishtihadi saboda na mai tambaya me ma'anan al-baqi take nufi a Qur'ani me ma'anan al-baqi take nufi saboda haka matsala irin wannan idan sahabi daga cikin sahabban annabi mabiyi ne kawai bai yi mulki ba bai yi khalifanci musa matsalarsa tana da bambanci da sahabin da shi sahabi ne na annabi kuma ya hau kujeran mulki saboda matsalar shugabanci in kana kan mulki ba ka yabawa ba a iya maka saboda in annabi da kansa zai raba abu wani ya kalle shi ya ce masa ya rasulullah i'dil fa innaka lam ta'dil kai adalci ba kai adalci ba wannan rabon ba dan Allah aka yi ba to فمن الذي لا يتهمه بعد ما اتهم ربنا ونبينا وانني وند بذا اتهم تيسي با بيان واسما سنة دا تهما اكن الله دا النبي ويا كتا دا تهما تون تهما باتا دا دليلي سي اوات اد ايتا سي اوات اد ايتا تونا هكا سيكي تسي و وقعت لهم مما ذكرناه سالف وانا تأو كغريس ابن مكا امبتا اغبا وبسبب تبليس علماء السوء سبب سبب جركتاور ميا غم مالمي عليهم غريسو سن امنت da wasu suna masa kallon malami sai suka ji sun fada mummunan abu akan wani sahabi dole abin ya masa tasiri kaga yanzu sun fada me cikin shubha ne alqismus sani kamar da na ba da misali nace kafin mu a wayannan shekarun da kaga da dama da yawa daga cikin mutanen mu sun saki jiki sun yi believe sun yadda cewa ai Yazid 100% shi ya kashe Husaini ba haka bane
sai da take matsalar nan kowa na jin tsoron tattaunawa ta saboda abin da ke cikin littafin sunna. Sai da muka fito muka fara magana muka ce ƙarya ne, ba haka matsalar take ba, domin kowace matsalar farko tana buƙatar al-isbatu summa listidlal. Shi yasa suke cewa sabbit arshaka summa anqush, sai ka tabbatar da dalilin ka tukunna, sannan kake gina hukunci akan shi. In dalilan da aka zo aka gina hukunci akan su rusassun dalilai ne, dalilin ma yayi me, hukuncin ma ya rubuce, babu dalili. Da aka maka faɗa maka ce akwai mutanen da yake sun yi ruwaya kuma maƙaryata ne, kuma sun shiga cikin harkar tarihi, kuma ya ma tarihi tasiri amma ba kowa ya sani ba. Mun karanta anan akwai Lut ibn Yahya Abu Mikhin, ko akwai Saif ibn Umar, akwai al-Imam al-Waqidi, akwai al-Imam al-Kalbi, wanda har a cikin littattafan tafsirin ma za ka ji ana cewa qala al-Kalbi. Kalbi din nan kuma kana koma wajen malama da yasa maka mataruki ne, in ya faɗi magana ba a kalba, amma ga maganganun sana suna cikin littattafai. To babban matsalar mafi yawanci duk wanda suke ɗauko matsalar tarihi daga tarihi Tabari suke ɗaukowa, shi kuma al-Imam Tabari abin da yace haƙƙin shi ne ya faɗa maka. In ya samo abu ga inda ya samo shi, kai ka je ka bincika, ya tabbata ko bai tabbata ba, shi ya gama. To bai san Allah zai kawo mu wani zamani ba wanda in ka ce haddasana fulano, kace to a tsaya ai bayani fulanun din nan shine wane wane, an haife shi a guri kaza, yayi karatu a guri kaza, malaman shi kaza ne, mutumin kirki ne ko ba mutumin kirki, wanda zai ce aka ramaka labata lokaci kai wannan haddasana haddasana din a tsallake shi mu tafi can, me aka ce a can? Saboda ka wannan haddasana haddasana din mutane ba buƙatar suke so su jima, su kuma a malaman hadisi. Shi sa Imam al-Bukhari kafin ya rubuta littafinsa na Sahih al-Bukhari sai da ya fara rubutu akan littafin sana'ar rijal at-tarikh al-khabir wajen mujalladi 10, sannan ya dawo rubuta littafin al-Imam littafin sana Bukhari dan ya faɗa maka kowane rawi da kaga ya saka hadisinsa a cikin Bukhari, to ka koma cikin littafin sa zaka san matsayinsa a can. Haka yi, to wasu sun dauka haka kawai aka tashi aka fara abin nan. To shine al-ismu sani, ismi na biyu, man yata'anuna fihim, akwai wanda zaka suna sukan sahabbai, la'annahum naqalatu hazaddi, ba shi ba ha suka fada ba, a'a yana kin sahabbai ne dan sun hidimtawa addini. Naqalatul qur'ani was sunna, su suka kawo mana al-qur'ani da sunna, domin yanzu da annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni, me ainan a cikin mu babu wanda ya ga annabi. Dole yanzu idan za a gina ya annabi ya yi salla, dole sai dai mu dogara ne da abin da wanda ya yi salla a bayan annabi. Annabin shi ne limami, shi kuma yana wa annabi ya ɗago daga salla ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi kuma ya ce me, sannan gashi shi kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni wa. Dole kaga akwai wasata tsakanin mu, akwai wanda sun ga yadda ya salla, su za su nakalto abin zuwa gare mu ga yadda annabin yayiwa ya yi salla. To fa idza lam nathiq bi naqalatil qur'ani was sunna, in ya zamanto wanda suka kawo alqur'ani da sunna ba mu amince musu ba, fa bittali to abinda zai biya lam nathiq bima naqalu, ba za mu amince wa abinda suka kawo ma, li ihtimali annahum zadu fihi, saboda zai iya ɗaukar wanda ya kawo maka sako in baka da aminci to ta yi ya ƙara ko ya rage, ko kuwa yanzu mutum ne amintacce a mu'amalar kowa ya sani, in an ba da sako bi tajriba an gwaggwada shi an gani, ko in an ce je ka kai mu wani yadda aka ba shi ya kai haka zai je ka yi, da abin da ya zo ya kawo maka ya ce an ce a kawo maka za ka ga baka damu, saboda ka tabbatar abin da aka ba shi ne aka ce ya kawo ma ya kawo. Amma mutumin da baka da aminci da shi, an ce ya kai mu wani sako ya tsakura, an ce ya kai mu wani ya yi me, to kai ma in aka ce ya kawo maka, to an fa saka ka cikin matsala ba, kana ganin anya ko duka ya kawo ko dai kai ma ya tsakura naka, to wataƙila in kana da yadda za ka yi ka zagaya ka yi me, ka bincika kana iya cewa eh na ga sako Allah saka da alheri amma fa kaza ne, to daga nan za ka ji wanda ya ba zai ce oh kaza ya kawo ma, to wallahi ba haka na bashi ba ga abin da na bashi. Wannan yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa, ka gani, ka ba mutum miliyan ɗaya ka je ce dai ya kai motsa sai ya raba ta biyu, sai dai ya kai 500,000, sai 500,000 ta tsaya hanya, eh
wani ya kira ni ya ce min inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nace me ya faru? Ya ce min an ba wasu shinkafa su kawo min. To daga inda aka ba su shinkafan, kafin su kawo sai shinkafa sai ta juya sai ta zama gero. Jakar makallah alkiyama ta yi kusa. Nace me ya faru? Ya ce to akal makallah an ba mutane shinkafa su kawo min. An buga min waya an ce ga sanan zuwa. Kuma ni shinkafa aka ce su kawo min. Suna zuwa sai na ga gero, nace to aka haka suka ce wasu ma ba sani ba. Wai wallahi daga can ne kafin su ƙara sonan shinkafa ta juya ta zama gero. Kaga ni? To kaga auna kasuko sun rage wa zalika li adami adalatihim, saboda wannan an samu rashin adalar su. Wa hadha huwa al-khatarul haqiqi, wannan shine hatsari na haqiqa. لأن المهنها إياه دوم أبن الذي تبتنا كرشي هي الطعن في دين الله شين سوكا الدين الله لعدم الثقة بالنقلة سبب دوم نسكا نقلتو الدين نسكا كوابا مدا أمن تيدا سوكو تونن أكو إن دكما شيء إن شيء آه سنا سوكا صحابين تونن ناهير مؤز من سبا دين شبه هابا سيدن كيياد أكتشوسا مسجد صحابن الدين kuma su manyan da suka kafa abin wannan shine babban dalili domin lokacin da sahabbai ba shi yasa zaka ga Sha Abdullahi Gondi yana fada ba rijalullahi ansarur rasuli huwa dirgama thumma humu shubuluhum qata'ur usul kufr qatan bi asyafin taqul laha nusulu, har yaji inda yake maganan cewa mansurure min bisa zaka ga yana kaza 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 dan me dan a lokacin suna da ƙarfin da duk kafirin da suka dumfari gwamnatin shi a duniya suka ce sai ta kai ƙasa sai ta kai. Khalid bin Walid haka yake ɗaukar takarda da ya ce a rubuta saƙo a aika ma super powers na duniya, ya ce aslim taslim, ya ce arne ka musulunta ka kubuta gane nan zuwa, wa illa in ku kaƙi to faqad ji'tuka biqaumin yuhibbuna alal maut kama tuhibbuna alal hayat, zan zo maka da mutanen da su sun shirya mutuwa akan addinin su kamar yadda kai kake shirin karayi. Yanzu ko da wasa ba ga American nan ba, ba ga su canan nan ba, ka wata ƙasa cikin ƙasashen musulmi wani ya ganganci ya aika masa da saƙon ya ce wa America to ki musulunta gane nan zuwa, an ba haka ba za ki ɗanɗana kuɗinki, za ka ga waye zai ɗanɗana kuɗinsa. To sannan suka fahimci addinin musulunci yana da irin wannan ƙarfin. An taɓa bugawa da sarkin ƙasar Farisa a wannan lokacin da bala'i ya yi bala'i. Ai ƙasar Farisa lokacin sai na Umar ne aka je aka wargaza ta. Kafin sai da na Umar a tarihin ƙasar Farisa ba a taɓa cinta da yaƙi ba. Sai da sai na Umar, kamar yadda Sha Abdullahi Gondo zai faɗa maka, garin Gwarawa, garin Gwarawa, ƙasashen Gwarawa wanda suke da alaƙa da yankin Kaduna da Niger nan, ba a taɓa cin gwari da yaƙi ba kafin Sha Abdullahi. Sai su Muhammad Bello ne suka zo suka ci Gwarawa da yaƙi. Shi yasa yake cewa ya ahala gwari alamma ya fukun katsina, ya ku mutanen Gwarawa, labarin abin da ya faru da Katsinawa bai zo muku ba da muka buga da su da yadda aka ƙare. Sai ya ce wal jaru yasma'u ma qad halla bil jari, ai makoci yana jin abin da ya sauka ga makocin shi na bala'i. To wannan ne da yasa da aka yi bala'i ya gudu ya tafi ƙasar Sin, ya ce sarkin ƙasar Sin ya taimaka masa da sojoji sahabban annabi sun kwace masa ƙasa. Ya ce bari in tambaye ka, ka san dama ba a yaƙi da mutum sai an tura ɗan leƙen asiri, ka gano adadinsu da ƙarfinsu da yadda za ka shiga, me ka riƙe yanzu na labarinsu? Ya ce eh to gaskiya shi abu ɗaya kawai ya riƙe a kansu, wallahi ya gane cewa mutanen nan ba sa jin tsoron mutuwa da gaske suke. Ya ce to kai mai haɗa kan rikici da wanda ka gane bai jin tsoron mutuwa? Ya ce ai ni ma ba zan iya gaba da mutanen da in suka kalli gingime man dutse suka ce sai sun tumɓuke shi daga inda yake ba sai sun tumɓuke shi. To wannan yasa aka farawa addinin musulunci da sisa, cewa bari a shigo da wasu mutane cikin addinin ba dan addinin ba, dan su wargaza me. Yau ku kalla abin da ke faruwa a waƙi a duniya, duk inda ake so a karya addini to za ku ga da 'yan shiya ake amfani wajen karya addini. Ba haka ake ba? Haka ake. Kuma ka jira nan ka ba za ka gani a ƙasar nan duk abin da za a yi na wargaza addinin musulunci a Najeriya
billahi alladhi sai kaga wanda za a yi amfani da su wajen wargaza addini to sai an yi amfani da su. To shine kala Abu Zur'a, Abu Zur'a yace kamar yadda zai cikin tarikhud Dimashq ibn Asakir a mujalladi na 59 shafi na 141 Ar-Razi fi kalimatin a cikin kalmomin da law khuttat bima'iz zahabi da za a rubuta ta da ruwan zinari lakana kasiran da yana da yawa lama kana kasiran da bai kasance ba abin yayi yawa. Yace idara aitar rajul in kaga wani mutum ya ta'anu fi ashabin rasulullah yana sukan sahabban annabi yace fa alam annahu zindiqun to ka sani wallahi zindiqi ne ya bayyana musulunci ne a bakin sa amma a zuciyarsa akwai kin musulunci wazalika anna alqur'ana indana haqqun kowa ya san qur'ani a gurin musulmi gaskiya ne wasunnatu indana haqqun kuma sunnar annabi a gurin mu gaskiya ne wa innama naqala lana alqur'ana wassunan wanda suka naqalto mana alqur'ani da sunna ashabu muhammadin sallallahu alaihi wasallam sune sahabban annabi wa haula yuriduna an yajrahu shuhudana to wa'annan suna so su jarhi su rauni ga wa'annan shaidan da muke da su li yubtilil kitabu wassunna dan su bata alqur'ani da sunna sai yace wal jarhu bihim aula kuma su wa'anda za su jarhin sahabban su suka fi cancanta a yi musu jarhu sai ce wa humu zanadiqatu kuma su zindiqai ne wannan shine abin da yake faruwa. To za mu ji cewa abu na gaba za ku ga gashi nan almubahasu sani bincike na biyu firqoqin da suka yi suka ga sa'adalcin sahabbai ga sunan ya kawo su guda hudu akwai shi'a akwai khawarij akwai nawasib akwai mu'tazila su ne yana magana akan maganar da tijalijalun goyi cewa za ku ji duk dalilan da 'yan shi'a suke kafa wajen zagin sahabbai sune dalilan da nawasib da khawarij suke kafa wajen zagin ahlul bait su ma Allah ta'ala ya sa mu dace ana nuna cewa lokaci yayi mutane su yi hakuri mun rike su da yawa yau wani uzuri ne ya hana mu zuwa karatun da wuri bi hadzal qadri kifaya wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika assalamu alaikum wa rahmatullahi. Ramadan yana karatuwa ku eh.